akwai wani kuka da 'yan ƙasa suke yi cewa da ko sun ga labari ko sun samu labarin 'yan ta'adda ko kuma sun gansu in suka kira lambobin da an ce a kira ba a saurin tura jami'an tsaro ko kuma in sun ka kira wani magabaci ko wani mayar ko firefe ya ce a kira gwamna ko gwamna ya ce a kira wancan sai ana ta musu yawo da hankali. Me za ku ce a game da irin wannan koken da suke? To kasan shi wanda a cikin mawuyacin hali in ya ce ka kawo mai taimako ko minti 30 ne ka kai mai taimako wannan ganin ya kai an jima ka bata lokaci ya adama ta daɗe gaba jini to ka gani ko tunda shi cikin wani matsiyacin ko mai hali ko yana matse ga iyan shi an kashe ga matar shi an kashe ko ku ga uwayen shi an kashe shi ya samu ya dan boye ya yi kiran ku ka muna agaji ko minti guda ne kun ka doka wallahi gani yake sai a ga yayi yawa to kuma mutane ba su lisahi soja mu duka na Niger nawa ne saboda Allah ba zan hito in gayi ba fadin kasar mu Niger Faransa waga mun yi buyunta Benin mun yi 11 Benin fadi a gode ma Allah ba karamin fadi ne ke ga kasar mu ba karamci na sojawa ba ne zuciyar sojawanmu ita ke sawa kana gani wannan agaji ma da suke kaiwa ba su kwana sun san da wani lokaci in sun tayi cikinsu wasu ba su komowa amma sai su tashi su tayi saboda Allah mai yin wannan mai yin ma wannan kana dibin bai kama agaji soje komi akwai ka'ida shina yiwa akwai lokacin da mutane yalla suna nawakan su kun san matsalar su da suke ɗaukar lokacin kansu zo ba ku sani ba ku bidi ku sani shi yaƙi dubara yaƙi ke da kwai ana iya ayi kiran ku a ce an kai gari kaza hari in kun tashi haka nan kun sa kaya cikin mota kamar mai zuwa cin kasuwa ba ku san ba da kwanton ɓauna an kai muku ko an turbuɗe muku nakiya duk mai yiwata me an kai ce nan in an gaya ma soji abu ne da sai sun tsaya sun yi lisahi tunda su ma akwai masu yi musu leƙon siri su bincika su san wannan zancen gaskiya ne ko wani guru ne an ka haƙa musu don su zo su haɗa ciki wannan duka yana cikin tahiyar mutane sai ya kamata su san aikin soja wuya gare sosai makwa soje bai bar wurin a yi tsammanin bai ga kama ma 'yan ƙasa ba tunda shi ne ke ga mutuwa kullum jiya ba soja an ka yi ma zina-iza ba ba gidajensu ne suke ba ko hilin daga ne can ne suke iyaka ta benin da benin yau babu soja ko guda su da ke ce muna wajenmu ne 'yan ta'adda ke shigowa yau arewacinsu babu soja ko guda duk sun bar wurin can ne waɗannan sojan sun ka ta yi can ne sun ka mutu to wannan wanda ya yi har kanshi ma ya salwanta kanshi rayuwar shi saboda kai ya yi ma kariya saboda Allah in baka gode mishi ba mi za ka gode ma ya bar wurin kai mai korafi bai bari ba ko alama ya kamata ana lisayi insha Allah kasancewar mun kusa zuwa ƙarshen wannan tattaunawar za mu dan tabo kaman labarun da ke kai kawo a yanzu